matakai da za a ɗauka. To kamar da muka shina da fyaɗe da dukkan dangoginsa da kalolinsa da nau'insa haramun ne a musulunci, ko namiji wa namiji fyaɗe, ko mace ta yi mace fyaɗe, ko namiji wa mace fyaɗe, ko babba ce ko karama. Wannan babban laifi ne wanda ya kamata a ɗau mataki a kansa. Waɗannan matakai da za a ɗauka kuwa wanda za su magance abin nan, na farko shine ilmantar da mutane da wayar da kansu. A duba a ga me yake kawo fyaɗen nan, suwa ake wa fyaɗen nan, me dalilin da ake yin fyaɗen nan, sannan kuma wace hanya za a bi a dakile fyaɗen nan. Hanyoyin dakile fyaɗen nan iri biyu ne, akwai na wayar da kai da ilmantarwa, akwai kuma na doka. Ita kuma dokar nan abin da ta ce ko ba za a kama mutum a ce ya yi fyaɗe ba sai an bi wasu matakai. Matakan nan da ake bi a nan ake lalata hujjojin da ake da su har a kai wanda ya fyaɗen nan ya kubuta. Da ka sai kaga an samu kes sama da 40 na fyaɗe, amma sai kaga wanda aka yi nasara a kansa 'yan kaɗan ne. Daga ciki akwai al'ada. Iyaye kansu bai waye ba, suna ganin cewa duk yarinyar da aka wa fyaɗe to za a dinga mata gori, ana wa iyayenta gori, watakila ma take auruwa. Sannan a wayarwa da iyaye kai wajen fita 'ya'yansu da wanda za su yi mu'amala da shi a waje, kar su shiga gareji ko kango ko shago ko wani gurin, ko wani mutum ya bata wani abu ta karba, ko ya bashi wani abu ya karba, ko mu dinga barin 'ya'yanmu suna fita ba ka'ida. Sannan idan an samu labari an yi fyaɗe, a yi maza a ɗauka a kai asibiti mataki na biyu. A nan ne kuma gwamnati sai ta shigo, cewa ya zama maganan fyaɗe abu ne na emergency. Da an kawo yarinya an mata fyaɗe, idan babu wannan report na likita ko kuma waɗannan hujjoji suka kawo, ba za a iya samun abin da za a gabatar a kotu ba. Saboda haka wannan rashin samun kulawa ta likitoci ta gaggawa akan yaran da aka wa fyaɗe yakan ja dalili. Sannan wajen maganar ɗaukar lauya da maganar kotu da maganar alkali da maganar 'yan sanda, duk sai ka bi waɗannan matakan kafin ka hukunta wanda yake ya yi laifin fyaɗe. To kaga waɗannan matakai kuwa talaka ba zai iya ɗaukar lauya ba. In gwamnati za ta ɗaukar man lauya, kamata ta ɗaukar masa mai kwari. Sannan wajen 'yan sanda a nuna musu mahimmancin harkar da ta shafi fyaɗe, da an zo a maza a yi ta don a tabbatar da laifi ko rashinsa. Sannan kuma hakanan alƙalai masu tsoron Allah, wanda ba za su karɓi kuɗi ba, ba za kuma su karɓi wani abu, za su duba mutuncinsu da matsayinsu cewa kamar 'ya'yansu aka wa. Hakanan kuma su ma iyaye, akwai masu kwaɗayin da za a wa 'ya'yansu fyaɗe, a koma ta gefe a ba su kuɗi mai yawa, a ce musu saboda mutuncin 'ya'yansu su je su janye wannan magana. To duk irin waɗannan abubuwa suna buƙatar sai al'umma ta haɗa kai, malamai su shigo, sarakuna su shigo, 'yan siyasa su shigo, a nuna kyama. Sannan ana so a yi wani abu mai muhimmanci ma, duk wanda aka same shi da kes ɗin ya yi wa wata yarinya fyaɗe, to a soke masa riƙe kowane mukami na gwamnati na siyasa, da kuma duk wani mukami da za a bashi wanda zai yi daraja da shi. Idan mutane suka ga muna kyamar masu fyaɗe, kuma sannan muna tausaya waɗanda aka yi wa fyaɗen, sannan kuma ana bin ka'idojin adalci wajen hukunta wanda ya, da kuma yin gaggawan ɗaukar mataki a kai da samun dokoki tsayayyu, wannan zai taimake mu wajen rage da kawar da wannan annoba ta fyaɗe, wanda ba mu kaɗai ta shafa ba, kusan duk duniya ana fama da ita.